babbar kariya daga aljanu da shaidanu kokarin kawata gidaje da sanya su su zama a mafi kyan yanayi al'amari ne mai muhimmanci sai dai abin da yafi hakan muhimmanci shine kada mu manta tsare gidajenmu daga sihiri da hassada idan ka so aikata haka to sai kai aiki da wasiyar annabi sallallahu alaihi wasallam domin yazo a cikin hadisi yana cewa kada ku sanya gidajenku su zama kaman kaburbura wato ba ku sallah a cikin su saboda shedan yana gudu daga gidan da ake karanta suratul baqara a cikin sa muslim ya ruwaito shi.